kana so sa tsaya sai ka ce wani munafiki. Me yake faruwa ne? Wallahi antina wata tambaya nake so ne maki. Ina jin ka. Wace iriyar tambaya ce? Wai antina idan mutum ya yi guzuri da koko yana cikin tsakiyar jeji ya nemi ruwan alwalarsa zai yi alwalar kokon nan? Lahula babu tsini, laƙuwata babu dabara. Zai iya yi idan shi ɗin jikan manoma ne. Na gode antina. Saura kuma tambaya ta biyu. Ina jin ka. To kamar nan da ce ran sallah idan mutum ya sarduma da zai sallah zai iya kan soyayyen nama? Zai iya mana idan jikan kwalmammu ne ba. To antina idan kuma yana sallar ya ji kancin naman fa? Wannan sai ka je ka tambayi sarkin mayu. To yanzu misali antina kafin ya tambayi sarkin mayu zai ɗanɗana ya ji? Zai iya.